Masu kallon mu barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri mai suna kasuwannin mu a yau. Shirin kasuwannin mu a yau shine da zai ringa zuwa muku a Arewa Royal Star TV, a inda zamu ringa tattaunawa da mutane daban-daban yanda abubuwa suke. Tare da ni Khadija Muhammad Umar. Masu kallo ku biyo ni don ganin yanda kasuwannin zai kaya. Haruna. Malam Haruna, ga kana sai da kayan mata su fauda ne, su dan kunnaye. So akalla nawa kake so da farashin su fauda da jambaki? 120, dan kunna kuma akwai ɗan 200, akwai ɗan 150, akwai ɗan naira 50. Duk ran Laraba kake zuwa ko ko da yaushe kana zagayawa da kayan ka ne? A duk ranar Laraba nake zuwa. Kana da wani shago ne? Ba ni da shago. Mun gode. Sunana Yakubu Muhammad. Ya kasuwancin naku yake tafiya? Kasuwancin mu alhamdulillah yanzu sai dai san barka, sai dai tsadar kaya da ake fama da su kuran. Yanayin citta yake Yanzu gaskiya ta dan fara saukowa, an fara saboda sabuwa ta fara zuwa, lokacin sanyi dama take zuwa wannan lokaci. to lokacin sanyi yana tsada ne ko kuma yana farashin su yana hawa ne ko yana saukowa? Yana saukowa sosai. Lokacin sanyi? To kanin farifa? Kanin fari ai shi bai cika tashi a kowane lokaci ba, sai dai lokacin azumi ne yake dan tashi haka, saboda an fi bukatar sa a lokacin azumi, inda ma ba a using da shi sun fi using da shi lokacin azumi ko kayan shayi a sector da haka. Gwari iska ce ta yau gobe alhaji bi tsada, yau dai mun samu saukin ta. Tumatir 600, tattasai 600, albasa 1500, an sai 400 ma. To yanzu kenan farashi yayi sama kenan. Farashi ya sama. Kubewa kuma dan ganin lokacin ba lokacin ta bane yanzu. Yanzu nawa kashin can? Gida 300, gida 270. To baba mun gode. Sunana Ibrahim Ilyasu. Ok, shinkafa fara dai muna sayar da ita naira 870, ja muna sayar da ita naira 900, muna sayar da ita naira 800. A wannan lokacin kenan. Gaskiya ne a wannan. A lokacin baya fa? A dan baya da ya dan huce an dan samu saukin shinkafa, amma yanzu ta dan tashi. Yana hawa yana sauka, wani lokacin in an je kasuwa ana dan samun ragi, wani lokacin kuma ana dan samun ƙari. To wake fa? Wake fari shi ma ana cinikinsa sosai. Na ga kala biyu ne. Gaskiya ne, akwai sabo akwai tsoho. 920 kuma. Kowa da farashi, kowanne kenan da farashin sa. Gaskiya ne, sabo muna sai da shi naira 650, tsoho muna sai da shi naira 720. Kowa kenan ya fi tsada sosai makwa. To mun gode ba. To kasuwa dai ga tanan dai ba abin da ce sai dai godiya Allah. Gaskiya da yan kaya dai musamman ma yanzu da sanyi zo kaya ba wanda bai tashi ba, mayika musamman ma mayika. Sun fi tashi kenan. Mayika sun fi tashi akan komai. Kullum gobe ka je ka samu farashi daban, jibi ka je ka samu farashi daban. Su karan kansu kasuwan ma kaje ba su da tsayayyen farashi, in kaje ko ina kaje farashi su daban. To kuma a hakan kana samun ciniki? Hakan to gashi nan cinikin da sai dai gwada, cinikin ma dai ba sosai ba, saboda duk wacce ta zo ta tambaya sai dai kaji ta ce ka yi tsada ko kuma ta ce abun yayi hai da yawa, ba kamar yadda take samu sabai ba. Kowane lokaci kake fitowa ko kuma sai ranar cin kasuwa? Kai ni kullum nake fita, saboda ranar cin kasuwa ba zai taba yiwa ba, abun ba zai ishe ka ba inda ka zauna. Kayan mata ne. Wallahi ga yana kayan mata, kin ga musamman ma Kiss Beauty din da 400 ce nan 500, amma yanzu a bai ya sai da ita 700. Bai ka duk ina ba ke ciniki, dai ko yazo baki gansu ma ba kwata guda biyu ne. Sai dai ko ka so daidai da mutane dai, saboda ka tambaya wani ya siya wani ba zai iya siya ba. To kayan sarkoki fa? Kayan sarkoki su ma dukkan wanda ya jace nan ba abin da za a cire a cikin lissafin. Yanzu ba farashin da ya sauka sai wanda yake. A sai dai karuwa, kullun karuwa ya suke. Da nawa ake sai shi naira 70-80, amma yanzu dai ka siya 200. Saboda yanzu lokacin sanyi ya zo, amma kuma me kuma ba shi ma 200 ko 150, kin ga har 200 ya kara, ƙarin naira 100 abinda ma ba shi da yawa kenan. Lokacin sanyi ana sata ne ko kuma ana ko da lokacin sanyi gaskiya ba sa ta sosai kamar wannan, kamar yadda ake sata lokacin zafi. Lokacin sanyi ba su fiye sayan wada kamar yadda ake siya lokacin zafi ba. Farashin ta kenan ya fi kasa. Farashin ta ya fi dai hawa. Lokacin zafin ma dukkan wajaje da lokacin zafin da lokacin sanyi duk ba ruwansu da wannan lissafin. Kayan mata dai baya sauka. Kayan mata baya sauka sai dai hawa. Sunana Mustapha Mikael Muhammad. To kana zaune a kasuwa ne, kana cin kasuwa ko shigowa kake? Ina zaune a nan kasuwar. To me kake saidawa? Ni ina sai da shayi ne a nan kasuwar. Kwarai ku sosai ma a yanzu haka ana sai da shayi. To ya yanayin madara yake? Gaskiya yanayin madara yanzu Farashin su ya hau ne ko ya sauka? madara gaskiya farashi ya hau sosai.
Biredi fa? Biredi to shi ma da kwanaki an samu canji kuma dai har yanzu bai dawo inda yake ba, shi ma ya dan ƙara. Kana jin daɗin kasuwancinka kenan a nan ko yaya? Masha Allah ina jin daɗin kasuwanci na, amma dai kamar inda dai dan farashi ya dan tashi ba ma jin daɗi sosai kamar inda yake a baya. To da ranar nan kamar yanzu inda ake cin kasuwan nan mutane suna yawan shigowa ko kuma a sai da dare ka fi cin kasuwar kayan shayin naka? A yanzu gaskiya muna samun ciniki, amma idan yamma ta yi zuwa safiya ciniki ya fi zuwa dare. Ya fi zuwa. Malam mun gode malam Yawwa. Jidda Jibril. To malama Jidda ga ma Laraban mata. Gaskiya na yi farin ciki da zuwan ku Laraban mata. So malama ko da yaushe ke zuwa kasuwan nan ne ko kuma a'a sai lokaci? Gaskiya ina zuwa kamar ranar Laraba haka saboda kasuwan akwai daɗi, ina dan zuwa ranar Laraba. To kina jin daɗin kasuwar kenan? Gaskiya kasuwa akwai daɗi. Farashin su da na sauran kasuwa daidai ne ko kuma ran Laraba idan aka shigo farashin su ana samun kasa? Gaskiya farashin nan yana da sauki sosai kuma kayan kuma suna da kyau. Da abin da aka siya nan mai kyau ne kuma sannan farashin yana da sauki ba kamar sauran kasuwanni ba. Masu kallon mu a nan muka kawo ƙarshen shirin kasuwannin mu a yau tare da ni Khadija Muhammad Umar. Ku biyo mu a wani makon.